sama gargada. Rashin sani ya sanya ke cewa na zabi zantacciya. Shi lamarin masoya kamar mai ko a jikin shi ka sha kuda. Da hakuri yana illatarwa ka so yanzu da ne ya kar. Domin ko ina je akan so masoyinki ne kan so bani dokin gida. Yar asalin Fulani na fi sai na tsoron marar gaskiya. Kaga kamar mazamin ina kiwo shanin mazan kai gida. Inda kake so ka je za da bi ka. Kin ji gaskiya. Murnar kiɗan Amada. Yaran na kina ƙara mini soyayyar kiyar asali. Wannan ne ya sanya nake burin so in yi bar tattali. Mai kunya ina gaisuwar girma a gare ki mai hankali. Tarayya tsakanin mu sai dai in ce rabbi ne ya haɗa.